Shin ka taɓa tunanin cewa mutum mafi hatsari ga musulunci shine daga baya zai zama ginshiƙin musulunci? Shin ka taɓa gani kalmomi kaɗan daga Alƙur'ani suna karya zuciyar mutumin da ya kasance zuciyar shi kamar dutse? Wannan ba tatsuniya bace, wannan shine labarin Umar ibn al-Khattab, mutumin da tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Amma abin da zai faru nan gaba babu wanda ya yi tsammani. A jahiliya idan aka ambaci Umar ibn al-Khattab ga mutane suna cika da tsoro. Dogo ne shi, jarumi ne mai hankali mai kaifin basira, domin shi ya fito daga cikin manyan ƙabilolin Qurayshawa, yana da mutunci da daraja a idanuwansu, amma yana ganin cewa addinin musulunci ya zo ne domin ya raba su. Abinda kakanninsu suka gada, suka kirkira, suka tsara. Saboda haka ya zama mafi tsananin masu gaba da musulunci. Yana ganin cewa kare addinin bautar gumaka shine aikinsa, kuma kowace rana labarin musulunci yana ƙara bazama, kuma haka ne ya sa zuciyar shi kullum tana ruruwa da tsanan musulunci. Sai wata rana ya ɗauki takobinsa. Wannan tafiyar da yi za ta canza tarihin duniya gaba ɗaya.